To alhamdulillah jama'a. Jamhuriyar Musulunci wato kasar Iran ta bakin sojojin Khatimul Anbiya sun fitar da sanarwa ga baki ɗaya kasashen da suke cikin Middle East ga baki ɗaya. Kai har ma wayanda ba sa cikin Middle East in dai sun shafi wannan yankin ga baki ɗaya ba wai iya kasashen Larabawa kadai ba. Dukkan kasashen da suka tabbatar da cewa suna boda da jamhuriyar musulunci ko ta nisa ko ta kusa in dai a wannan tsagin suke jamhuriyar musulunci wato sojojin jamhuriyar musulunci sun fitar da sanarwa cewa suna kira ga 'yan ƙasa duk wata kadara ko kuma barar na sojojin american ko kuma kadara ko kuma kadara ko ta kasuwanci ne ko ta kere-kere ne ko kuma ta wani kamfanin nika ne duk wata kadara wata ta kebanci kasar america da kuma sauran kasashen da ba sa jutuwa na yankin europe kenan musamman ingila to duk wani dan kasa nisanci wannan kasar sama da mita 100 ba a so tsakanin ka kai da shi in aka kai da shi din ana bukata nisan ya zama nisan mita 100 ne kawai duk wani dan kasa kuma wannan karan bata cire kowace kasa ba turkiya ne masar har misra sauran kasashen ne ga baki daya azerbaijan ne a pakistan ne duk wata kasa wanda da ta tabbatar da cewa akwai barin din sojojin kasar american a kasar kuma akwai kadarorin kasar american a kasar kuma sannan kasar tana yankin nan pakistan ne turkiya ne azerbaijan ne sauran kasashen nan ga baki daya ne ba a ma magana kasashen larabawa har da turkiya da masar a ciki sun ce duk wani ɗan ƙasa in dai ka san kai ɗan ƙasa ne ko kuma kana aiki a kamfanin da ka tabbatar da cewa yana da haɗi da ƙasar American ko Ingila ko kuma kana aiki a kusa da barak ɗin ko kuma gidanka a kusa da barak ɗin yake to ka yi nisan mita 100 ka yi nisan mita 100 abu da suka faɗa kenan wanda ana tunanin cewa yaƙi zai ƙara dawowa ɗanye za ta ƙara ragargaza su musamman yadda jamhuriyar musulunci suka ta gano rauninsu inda Trump yanzu ya rasa ƙasar da zai kama domin a zo a zauna zaman sulhu kuma zaman sulhun na gaskiya neman zamewa yake abin ya gagara nema yake jawo ƙasashe ciki kowa yana ja nema ake ma mai da kasar mamayen ta kanta kasar mamayen tana ja duk da dai mun san da cewa dole ita ma sai an kai mata hari a cikin yan kwanakin nan saboda haka ubangiji Allah ya dauka musulunci ya gaskantar da kafirci ya da kawo kan musulman duniya baki daya ya nuna mana munafikan musulmai a hada da su a gama da su baki daya ku je manhajan Play Store da Allah ku sauke sauki global data yana da saukin data da kuma sauran abubuwa baki daya na harkar rayuwa nefa ne wuta ne duk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yan uwa da kana dai Nurul Haq wani labari ne na burgewa ya faru. Wato US sojojin America suka kai hari kan wani jirgin mai na India a bisa kuskure. Sun dauka jirgin na Iran ne mai suna MT Dish. Da haka suka babbake mai wuta da tunanin jirgin Iran ne. To ashe jirgin kawayensu ne India. Don haka amma dai abin godiyar Allah shine ma'aikatan jirgin 28 gaba daya Allah ya taimake su sun fita ba tare da jin ciwo ko wani abu ba amma dai wannan shine abin takaici da ya faru da America da India a ruwan Hormuz. Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci ta Iran. Ana binki da sharri Allah na warwarewa. Lalle ya kamata duk mai imani mumini ya san Iran ajiya Allah ce, ya san lalle al'amarin Iran akwai Allah a ciki masha Allah. Nan wata wuta ce ta barke a garin Jambur, a tanka ta gidan mai na Jambur bayan an kai hari a wani gari Kirkur na Iraki. Wannan babbake gidajen abubuwan mai dai sai mu ce to Allah ya sawaƙe ta ko'ina daga nan zuwa nan mai kan ya dinga hawa kenan. Mu da a ce gwamnatinmu mai adalci ce har man nan a yi a gama ɗigimin shi ko da za mu san ana yi sai kaɗan saboda muna da manmu muna da matatan manmu amma abin takaici da baƙin ciki masifarsu ta shafe mu jin daɗinsu kuma bai shafe mu ba. Masifa tasu tamu ce jin daɗinsu nasu ne. Allah ya kyauta, Allah ya isa mu. Allah ya isa mu. Mutanen da suke shigowa kamar yadda kafa yada labarai ta nakalto ministan makamashi na ƙasar Iran ya bayyana cewa a zuwa yanzu a wannan yaƙi da aka yi na watanni 4 zuwa 5 daga fara wannan yaƙi na Ramadan, Iran ta samu dala biliyan akalla 16 zuwa yanzu a mai da ta fitar ta siyar duk da takunkumai da aka samu jamhuriyar musulunci ta Iran. Abubuwan da Iran ta lissafa za ta samu
a wannan shekara a kashi 100 a zuwa yanzu a watannin nan da ba su kai rabin shekara ba, Iran ta samu wannan kuɗi na rara har naira har kashi 60 cikin 100. Ma'ana in Iran ta shirya za ta samu dala biliyan 100 a wannan shekara a mai, to yanzu haka Iran ta samu dala 60, ma'ana 40 ne ya rage. Kuma har yanzu ba a yi rabin shekara ba na fara wannan yaƙi. Ma'ana ita Iran lokacin da ita Amurka komai nata yake lalacewa, take samun karaya, bala'i yake daɗa shiga 'yan ƙasa, ake ta koke-koke akan yanayi da ta sa ƙasar da yadda suke ciki, da kuma yanayi na tattalin arziki da ake ta fafatawa a majalisar ƙasar Amurka. Fafatawa ake sosai. Yanzu ma na ga Rubio da wani sanata yana mai tambayoyi masu ba sa amsuwa wallahi. Yace kun ce kun kawo ƙarshen duk wani tonal na ƙasar Iran, kun karya mata ƙashin baya, amma yanzu ta dawo da ƙarfin da ya linkur akan na baya. Kun ce kaza kuma narka muku kuɗi miki. Mun linka muku dalolin kuɗaɗe, yanzu kun buƙaci ƙarin kuɗaɗe sosai akan wannan yaƙi da kuke. Fafatawa ake sosai a majalisar Amurka, musamman ta sanar da ta 'yan majalisun wakilai. To wannan duk cikin taimakon Allah ne da muke samu akan wannan nasarori da jamhuriyar musulunci take. Labari na ƙasa, Iran, the Time of Iran, gidan jarida da ke yada labarai da kamar gidan jarida da yake kamar akwai the Time of Amurka, akwai the Jerusalem, duk wani gidajen jaridu dai akwai gidajen jaridu da suke updating din labari musamman da yake fitowa sabo a ƙasa. To su ma yanzu haka a babban filin taron nan na babban birnin ƙasar Iran da ke Tehran, filin 'yan gwagwarmaya, filin da yake bayyana wa duniya abin da zai iya faruwa gobe. To wannan katafaren fili an kawo mai sabon Shahid drone. Sabo ne, yau aka fito da shi, kuma aka fito da shi wannan fili domin a nuna wa duniya. Kuma wannan sabon drone din gobe mai bi zai iya shiga filin daga, duk da dai makiyan wani abu da yake faruwa yanzu 24 hours Amurka ta kasa ɗauko makaman da duk ta tanada ta kawo Iran hari saboda tsoro da firgici da makancewa da suke ciki. Mun yi zami kaza, ai ga jirage kala ga kaza, amma 24 hours sai dai a lallaba a tura Iraki. Ita daman Pakistan an riga an kunyata ta, ana cikin tattaunawa ko kuma ana cikin jana'iza bayan tattaunawa sun kai hare-hare. Dan Pakistan ba wani ido da yanzu da za ta je ta kalli jamhuriyar musulunci, balle a yanzu ta Iraki ita ce yanzu ta hannun dama. To Allah ka ci gaba da bamu nasara, Allah kuma ka ci gaba da rusa wa'innan azzalumai da duniya. Masha Allah. Ministan makamashi na ƙasar Iran ya bayyana cewa a zuwa yanzu a wannan yaƙi da aka yi na watanni 4 zuwa 5 daga fara wannan yaƙi na Ramadan, Iran ta samu dala biliyan akalla 16 zuwa yanzu a mai da ta fitar ta siyar, duk da takunkumai da aka sawo jamhuriyar musulunci ta Iran. Abubuwan da Iran ta lissafa za ta samu a wannan shekara a kashi 100 a zuwa yanzu a watannin nan da ba su kai rabin shekara ba, Iran ta samu wannan kuɗi na rara har naira har kashi 60 cikin 100. Ma'ana in Iran ta shirya za ta samu dala biliyan 100 a wannan shekara a mai, to yanzu haka Iran ta samu dala 60, ma'ana 40 ne ya rage. Kuma har yanzu ba a yi rabin shekara ba na fara wannan yaƙi. Ma'ana ita Iran lokacin da ita Amurka komai nata yake lalacewa, take samun karaya, bala'i yake daɗa shiga 'yan ƙasa, ake ta koke-koke akan yanayi da ta sa ƙasar da yadda suke ciki, da kuma yanayi na tattalin arziki da ake ta fafatawa a majalisar ƙasar Amurka. Fafatawa ake sosai. Yanzu ma na ga Rubio da wani sanata yana mai tambayoyi masu ba sa amsuwa wallahi. Yace kun ce kun kawo ƙarshen duk wani tonal na ƙasar Iran, kun karya mata ƙashin baya, amma yanzu ta dawo da ƙarfin da ya linkur akan na baya. Kun ce kaza kuma narka muku kuɗi miki. Mun linka muku dalolin kuɗaɗe, yanzu kun buƙaci ƙarin kuɗaɗe sosai akan wannan yaƙi da kuke. Fafatawa ake sosai a majalisar Amurka, musamman ta sanar da ta 'yan majalisun wakilai. To wannan duk cikin taimakon Allah ne da muke samu akan wannan nasarori da jamhuriyar musulunci take. Labari na ƙasa,
Iran the time of Iran gidan jarida da ke yada labarai da kamar gidan jarida da yake kamar akwai the time of Amurka, akwai the Jerusalem, duk wani gidajen jaridu dai akwai gidajen jaridu da suke updating din labari musamman da yake fitowa sabo a ƙasa. To su ma yanzu haka a babban filin taron nan na babban birnin ƙasar Iran da ke Tehran, filin 'yan gwagwarmaya, filin da yake bayyana wa duniya abin da zai iya faruwa gobe. To wannan katafaren fili an kawo mai sabon Shahid drone. Sabo ne yau aka fito da shi, kuma aka fito da shi wannan fili domin a nuna wa duniya. Kuma wannan sabon drone din gobe mai bi zai iya shiga filin daga, duk da dai makiyan wani abu da yake faruwa yanzu 24 hours Amurka ta kasa ɗauko makaman da duk ta tanada da kawo Iran hari saboda tsoro da firgici da makancewa da suke ciki. Mun yi zami kaza, ai ga jirage kala ga kaza, amma 24 hours sai dai a lallaba a tura Iraki. Ita daman Pakistan an riga an kunyata ta, ana cikin tattaunawa ko kuma ana cikin jana'iza bayan tattaunawa sun kai hare-hare. Dan Pakistan ba wani ido da yanzu da za ta je ta kalli jamhuriyar musulunci, balle a yanzu ta Iraki ita ce yanzu ta hannun dama. To Allah ka ci gaba da bamu nasara, Allah kuma ka ci gaba da rusa wa'innan azzalibai da duniya. Masha Allah. Nan ma dai yamanai mutanen Allah su ne suna nan sun yi ƙarin crashin da mutanen Saudiya, wahabiya wanda Saudiya ta ɗauka ta riƙe shekara da shekaru suke bugawa a Ju'al, a Jawab na Yaman. To ana nan ana bugawa shi ma. Allah dai ya rufe asiri wannan al'amari. To ai Larabawa ne sai godiyan Allah. Saudiya ba sauki, Yaman ba sauki. Faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya ba gaskiya nasara da sa'a.